Ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Dansoja. Ai ina baka labari. To kwanaki da na je bayan gida kuma sai na ji shuka yana girma ba sai na ji karan girman shi kikiri. Okay, girman sa? Yana girman. Ni ba da babanmu yana da gona falogi. Karamin yaro ne bai san wannan lokacin. Babanmu yana da gona falogi. Haifon waken kuma ba ina baka labari ba kaman taɓarya. Ganyen shi kuma kaman faifayin faifai. Na gane shi. Za a gan shi wani baki. Ko kun ishe mu kun sha mana kai da Allah da surutun banza da haɓa da Allah. Jinin shehu ka san akwai wata horana nan da aka sayarwa Sokoto. In ka ta wurin gidan sarkin musu. Ya Rasulullahi sadaka. Kai. Ya Rasulullahi sadaka. Ya Rasulullahi. Ba gama bayan bane ka fito. Ba hayo. Kai. Na ka shura mi haka ne? Shi safe yana ba haya sai yanzu ya fito. Kai dan sholi. Ba haya ya shiga. Dan sholi. Ba haya wace haya? Haya shi ai gidan kai ne gare ni. Kai yau ka hora haya. Wai ku tsaya da Allah. Wai ba. Na zo muku da Allah bishir ne na. Albishir nami kai kana tawa da wani abin kirki na hala. Alewa ce da Shaye-shaye ne dai. Ka san alewan nan mutum Kai da yana. Allah. Ku tsaya tun safe yana ban daki yana kwance. Ni ran na kwanta To iya mana ka ta kai shaye ka sha marar ka kwanta ka haɗu kwance ka ce mutane Kudari yake. Kudari yake. Ga ne ya karni. Ba hudari ni dan je yake ce karamin je ina hudari. Kashi ne dalla. Total aukai. Muje. Talauci ne yake damu ga ne karnin talauci kake. Muje. Mutumin da tun safe zai shiga bayi yana kwance me? Da mana. Ni zan je ina hudari yake ce wani kazami. To me kake? Kashi nake. Ai kaji. Kashin zawo ko mai tauri. Wala da aka Allah. Ba ba. Muje. Kashi nake. Kashi kake yi? Ka ce mugun kake yi. Zawo ko mai tauri. Sai ka ce sai ce iya ba sani masayar halin da ake ci. Kashi nake. Kashi. Yawan. Zawo ko mai dan tauri. Wai mai raga. Allah ka saba. Kashi nake. Kashi. Kashi. Ka ce mugun kake yi. Kashi. Kaji. Zawo ko mai dan tauri. Guda. Kai za mu ci muku ƙane ha. Kakkuri na muna. Wallahi kai muna hankuri mu haka. Wallahi ka hindun mu ba ku dariya. Na ranta Sai mun Allah ba sai kanmu. mun ba kanmu dariya. Sai mun more. Kaga Sai mun more mun kwashi. yawa. Kai dalla kashi nake dalla. Kashi. Kashi. Yawan. Dan me zaka shiga baka shiga da ruwa ba? Zawo Kashi. ko mai tauri. Ya ba sadin amma ina. Zawo. Kashi nake dalla. Kashi. Yawan. Ka ce mugun kake yi. Zawo ko mai tauri. Kamar ya. Wai dan san mu saboda mu san halin da ake ciki. Wallahi duk ku ne mun san. Wallahi an sa ta tare da Waje kana kalle dan da. Allah. Mu dai. Dalla kashi nake dalla. Kashi. Kashi. Yawan. Ka ce mugun kake yi. Zawo ko mai dan tauri. Ina ruwanka? Yana Wai dan gida. mu san halin da ake ciki. Dalla na zo muku da abun karuwa. To kai ka tawa da abin kwarai dan caji. To mu dai yanzu kada ka ba mu wannan labarin. Tatsuniya ne nan zo muku da shi. Yau wato muna jin ka amma daya me ka sha ne tun safe kana bayi me ka sha Na ruwanka. faɗan masu Fudari yake Wiwi da ya sha. Wiwi ya sha. Kun sauka a game ɗin fa wannan ya kamata yi maganin cewa za ku ga yadda duka sannan ya ce. Okay, na tan pick up mukai. Mu dai. Yanzu da TOP ne ko? Yanzu mu pick up. daga maganar da kai. Dalla ni na gaya muku tatsuniya fa nake so muku. Ka to mana da ya shirme mu babu wani abin da zan mai da shi ko kun yarda ku Dan shaye-shaye. kun yarda ku Shaye-shaye. Kai da Allah malam dan ganta co dan kan katanga da inda ta faɗi sha ne. Allah ka tsaya ta tsuna kai ka san bon Allah ne da ka sai radio haka yake. Kuma wallahi zai iya ba mu dariya. To, kamar Wallahi radio zai iya yake. ba mu Ai dariya. gwara su yadda ba. Musamman ma wannan dogo kaman raƙumin arnin nan. ka kallon in ɓaci na za kai kana kallon wani Shin wai raƙumi a arne ko mai raƙumi? a'a ka bar shi cimin mutunci tun da ya samu damar cimin mutunci na rance da billahi lazi kai kamar kai ma kai min Kakka taba shi. Kar ta kai can. Ya Yawwa. haƙuri. kai ya kana biyan mutumin da yana kwance a bayi tun Ba safe komai, ba Ya komai. sha mai. Mu malam da kuda. yana yiwa magigen Wai bayan gidanku ne na je na kwanta. me ka sha faɗa mu Kaga. ya faɗa ma Malam kuɗa mu ya ba mu tatsunan nan ya mu. sha shoni ko da kashedi Ta. za a yi kashedi za mu saya Eh. amma wallahi tallahi duk
iya ba da labarin nan mun ka jube muna daɗi ba wallahi na kawo kiɗa mamari. sai kun biya mai sai kun biya ni ba na ba da sakin labari ko tatsuniya na a rahabutu kawai sakirin Okay. to mu mun ma kama da matalauta ka faɗi labarin nawa Daga ma mun yadda ma za mu saurari labarin naka. Ni na yadda. In dai bai daɗi ba a ƙulla musu kisa. Musu kisa. Musu kisa. in bai daɗi ba sai mun kashe ka ku kashe ni. A'a mu dai kan mu kasai. ku kashe shi ma Mu kashe shi. ku kashe Sai shi kuma ya ina bayan ka kana wannan. a ni na san zai daɗi To ka ji zai daɗi. Allah fitar daga ayi da burogo. A Allah ne hidda kai gare ka Ah, gare. shi. Dan wallahi ba. yanzu ya yadda in bai daɗi ba mu To kashe shikenan, shi ka yadda shikenan. Yanzu dai ai shi. Ni fa na faci dubu sai ce to billahi lalle. Mun sani. Yau. Ka Zan tara kule kuɗi. in ma Kawo bai naka, ba. kawo naka. Zan kule ku a ɗaki. Kawo naka, kawo araman naka. araman To shikenan. Ni na ajiye wata waya ma. Ka zo ka. Ni ga 200. To kai yanzu yadda za a yi ka san da ma yana bin ka wata naira 300 can da ko? Ka bari in kun haɗu kwai. A'a cikin abin wallahi za mu Eh, yi. to ka cire sim din wani A'a ita wace waya wanga? ya kai ma Ni owa wallah wanga waya ko 150 ban sayan ta. Balle 300 wani kabin ka fa ka sani. Ni Ban wai wana. kai an ci wanka. wannan ne 150 To nawa shike? Nawa take? Malam ban wana na ga kuna ciki. A wallah ka riga ka Kaga, sa ciniki. Mallan kaga, waye ce ka tsaya sako? yanzu. Ba mu labari. Yanzu ni in cire kuɗi na koko in ya Allah ya sa. bari har ya ci ba No space. Kuma kai Allah ya san no Ya space mana, ba daga ban karba. wana. Ya za ka ba shi wana? To ba shi an ce za Ka a bashi kuɗi. Eh, to. Amma in dai kai wannan Allah ya san no space. ina naka kudin ba oke. No space. an ruye 300 da yake da ka Kai malam Murtala kai ma. to ku shirya dan shirya. caca barawo Ku shirya, ne ku ko shirya. bai taba sata To ba lalle ka ta ga san in mun fara haki. ku shirya ku Da ba mu shirya. labari. ku shirya amma ina jin yunwa ku kuma abinci tukun Abinci. Ɗauko mana abinci mana ba kana goyon Mu ma ba. ciki mu ma goyo. Amma dai tunda kai nawa ne. Amma ai kuma ba abincin nan ka bari mun haɗa an jima. to a sai mun sigari ina shago yake nan Za ka sha wuri, za ka sha sholi? Za ka sha sholi? sigari Sholi za ka sha. sigari Kai yanzu da ke ba ka bashi ba ka je ka ebo Kai mana ka abinci. kudin nan. yau shikenan nan ba ku tatsuniya ku shirya To. za mu fara Za mu fara mi muna jin ka. on your mark Set. ready Go. go arise o come patrol kai shi labarin sai an yi taken ƙasa Ai da ka bahe mun ga gudun ruwa ne shi. ta kurkus Dan mi. na ga ƙoron ƙwas da Ni ba fitsari nake ji dan Allah. Ya san wallahi sai mun kashe wuya